Assalamu alaikum. Malam ya sunanka? Alaikum salam. Sunana da ƙaramar hukumar Sauba. Na'am. Me ke tafa da kai? Matsala ke tafe da mu. Kamar ta me sai ka yi bayani mu ji. Yawwa, kaga na farko ɗan banga suna haɗa baki da sojoji. Suna zuwa rugagen filani da wanda ya ji da wanda bai ji ba da wanda mai laifi da marar laifi. Sai a ɗora mai shiri inda an ga dukiya a gidan shi. Sai a koro mai dabbobi a kawo barin a aje sai a riƙe mutum sai sun gama cinye shanun nan. Kana sai su ce sun gano mutum ba mai laifi ne sai su kashe. Bayan haka wani zubi sukan tsaya kan hanya idan an ga mutum yana tashi da shanun shi ko girman ka sai a naɗa shanun nan a kai su barin a aje. In ka yi gardama sai aka ce ka. Ko in an ganka a mota ko kana tafiya ba a san daga ina ka fito mai ke tafi da kai sai a kama ka aje a tsare a ce an kama mai laifi. In dan uwanka ya biyo baya zai zo ya nemi ya ji dalili sai a hada da shi wani zubin sai a rufe. Yanzu ka ga wannan yaron ƙanin mu farko sun kace mana wani yaro a gidan bara suka sami wannan yaro ya yi alwala zai tada hikama suka kama shi suka yanke mai gola suka kwantar da shi suka yanka shi suna ɗauka yare su to Allah bai kashe shi ba suka tafi an ɗauke shi an kai shi cika ya ɗibi lokaci har yanzu ana an so magani bai warke ba yanzu gashi nan baya magana. To bana kuma ɗan bangan nan sun haɗa baki sun je sun kira sojoji sun nemi baban wannan yaron saboda suna ganin dukiya sun ɗora mai dabbobin nan wani shirri sun koro shanun nan sun kawo su bara sun aje sai ɗiban shanun nan suke suna shi. Mun bi yanzu wata ɗaya wata hudu muna fama da su har yanzu ba su ambata mana wani laifi guda ɗaya suna riƙe da dattijon nan suna riƙe da shanun nan da na wasu marayu na ƙanin dattijon nan saboda shanun na mai gida uku ne biyu da masu da sun dattijo guda ɗaya ne muke kallo to shanun nan da na marayun da na wannan din alhajin duk sun hada su riƙe suna riƙe da alhaji suna riƙe da dabbobin shi A yanzu haka. a yanzu haka kusan ya haura ma in za a ƙira kwanaki ya haura wata hudu. Wani bariki ne kake magana? Farko sun aje shi a jaji Na'am. to yanzu amma sun canja shi sun dawo da shi wani bayaran nan da farko ma akwai inda suka taba kawo shi in suka koma da shi. Bacin sun ɗauke shi a jari akwai inda suka ƙara kai shi? Yana nan wani bayaran nan ni na manta sunan bayaran din. A nan Kaduna. Da 'yan banga da wayannan suke haɗa wannan baki. Yan banga da sojoji suke haɗa wannan baki. Da wasu bara gurbin filani. Yanzu wannan yaro suka kama sun yanke mai golaye. Kuma suka yanka shi amma Allah bai anshi kwanan shi ba. Garanti gashi nan kuma zai buɗe a gani. To mu tsakani da Allah wannan abin da ake yi mana ba mu jin daɗin shi. Kaga wannan abin shi yasa ake yi mana wannan abin idan mutum ya fusata ya yi wani abu sai a koma ana shirya filani gaba ɗaya. To mu ba wani fitar da muke nema mu muna son a bi ma yaron nan haɗe da alhaji kawai a ba marayun nan kayan su kawai ba ruwanmu da kowa. Yanzu ka zo mana da yaron kuma za mu yi magana da yaron tunda zai iya magana ko yaya? Baya magana tunda suka yi. Amma baya magana? To yanzu za mu nemi wannan yaron zai buɗe mana za mu gani. To lafiya lau. Yanzu baya iya magana. Shi ne wannan bawan Allah. To ya ɗaga wuyan mu gani. To yanzu za mu iya duba gaban shi. A duba zuciya ne saboda ai kaga hakan ma zai iya tabbatar da cewa abun nan in ƙarya ake yin da gaske ne ma za a gani. To gaskiya ne. To gaskiya tsakani da Allah za mu iya ƙoƙarin mu a yanda kake magana amma ka gaya mai tun da beji yana jin magana da muke yi? Yana ji amma bai iya mayarwa ne saboda sun yanka shi bai to ya buɗe mana gaban shi magani. Ya miƙe tsaye sosai inna lillahi buɗe tashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Launato yan banga ne suka ma wannan abu ba kuka ya kamata kai ba tunda ka zo insha Allahu in Allah da za a samu fita da yaddan Allah tunda ka ce kana neman ya haƙuri ba komi ka ya haƙuri yanzu tsakani da Allah
tsakani da Allah wannan abu yayi wasu, kuma da yardan Allah za a yi duk iyayi, mu ma akwai na gaba da mu. Kai wannan yaro ga dai inda aka yanka shi nan bai iya magana. Sannan na biyu, a rubuta jama'a su tabbatar da wannan abun gasu shi ba ɓarawo ba, ta shi ka buɗe karka damu, kai haƙuri. Kun gani yadda aka yi sauke wandan sosai su gani. Kun gani al'umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna ba komi. Wannan shine uban wannan yaro, yayan shi. Yanzu kuna zaune ina ne? Mun gidanmu da mahaifin mu shine da kansu, muna karamar hukumar shi yana so ba to shi a da dama yana inda da zariya to ba komi. Allah shi taimake mu, Allah ya ƙarfa asiri, Allah ya ba shi lafiya. Yanzu ga wannan yaro bai iya magana, kuma ga inda aka mai a gaban shi. Dama sun taba kashe mana guda biyu banda shi. To sun taba kashe guda biyu banda shi. Shikenan. Wannan baiwa Allah ita ce mahaifiyar wannan yaro. Mun yi ko za ta iya magana, ba za ta iya ba. Mun yi ta bayani ta kasa. Ba abin da ke ita ma kanta kuka take yi. Ubangiji Allah ya saka mai. Ga sunan dai. Gasu. Mun yi ta bayani ta kasa. Bacin mun taso daga kan mahaifiyar wannan bawan Allah, mun zo kan babban yayansu. To amma ba mu sani ba ko shi zai iya bayani. Ba za ka iya ba kai ma? To gaskiya abun ya yi yawa yanayin. Wannan shine babban yayin nasu, wanda ya kokari ya iya magana shine wancan bawan Allah. Ga wannan yaro da aka zalunta, ga mahaifiyarsa, ga babban yayin, shi ma ba zai iya